Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, inda muke yin sharhi dangane da fina-finan Hausa a cikin sharhin namu na wata shida. Wannan fim mai ƙayatarwa kuma fim wanda tauraronsa yake haskawa a yanzu. Muka shiga cikin wannan fim ɗin tsundum za mu ga yadda abubuwa ke ta tafiya, inda na kowa dai 'yarsa ta riga ta zaɓi wanda ya taimake ta a matsayin wanda take so kuma ta aura, kuma za ta iya komi a kan shi. Sai dai abin lura a wannan fage shi ne ta yadda ga shi nan dai a sanadiyyan taimakonta ya haukace. Duk da a cikin shirin nan na gaba mun ga yadda ya farfaɗo har yake iya gane mahaifiyanta, amma mahaifinsa ya ce sam ba shi babu ita, ba ma ya buƙatan taimakonta. Shin mene ke shirin faruwa a dangane da wannan babi? Domin kuwa babanta ba ya so, sannan ita ma a gida fa sai ta fuskanci babban ƙalubale don babanta da kuma mahaifiyanta ba za su taɓa barinta ba. Amma mene zai faru? Shin ita ma za ta gudu ne ta je ta yi aure kamar yadda 'yar uwanta ta je ta yi auren goƙi, ko ko ita aure na gaskiya za ta gudanar? To in dai muka ci gaba da kallo za mu ga yadda lamarin zai kasance a shirurrukanmu na gaba. A ta can ɓangaren kuwa mun ga yadda ta je ta samu kaka ta nuna rashin jin daɗinta dangane da yadda ta zo ta tare masu ɗahira a gida, ganin cewa auren fa ba a daɗe da yin shi ba, to me zai sa ta zo ta tare musu a gida? Wannan ba yi ba ne, ba tsari ba ne. Ta kuma gaya mata kai tsaye, kuma ta tafi gida ta gaya ma mahaifiyanta. Mahaifiyanta ta nunashe ta tsarin nasu ne kuma su suka tura, domin ba su yadda da auren ba, ba su yadda kuma da mijin ba. Turƙa shi yarinyar nan mai faɗar yadda take so ne kuma mai tsage gaskiya, inda ta tsage musu gaskiya ta ce wannan ba yi ba ne kuma ba adalci ba ne. To mene ke shirin faruwa? Shin za a cire wannan tsohuwa a gidan ko kuwa ba za a cire ta ba? Inda ita kuma a ta ɓangaren tsohuwa ta dage da kuma sanya idanu, inda ta zo ta turke su sai ta ga yadda za a yi su yi bacci. To shin da suka tashi za su je su yi baccin kuma suka shiga ɗakin, mene ya faru a ɗakin? Abin da ya faru, shin tattaunawan da suka yi tun da dai ta maƙe ta ji abubuwan da suka faɗa, ko kuwa mene ke shirin faruwa? Shi dai ya gaya mata zama a wuri ɗaya tsakanin namiji da na mace wani abu ne wanda musulunci bai amince ba. Ita kuma ta nunashe mishi ko tana hauka ba za ta yi abin da yake tunani ba. Ta ce tuni ya cire wannan tunanin ma a cikin ƙwaƙwalwansa. To ƙara ƙaƙa za su kwanta a ɗaki ɗaya ne, ko ko ƙaƙa za a yi? Sai mu tara a shiri na gaba domin ganin yadda lamarin zai kasance.